Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna. Shirin mu tattauna yana zuwa muku daga Salinga TV. Wannan shiri a yau ya yi duba zuwa ga wasu al'amura da suka shafi maza masu dukan mata. A kullum idan al'amari irin wannan ya taso, mukan tattauna sannan mu nemi mafita a kan shi. Hakanan kuma mukan nemi shawarwari daga magabatanmu ko kuma shugabanni. Sunana Zulaihat Usman. A tare da ni domin gabatar da wannan shiri akwai Safiya Adam Usman, wanda za mu gabatar da shirin insha Allah. Masha Allah. Malama Safiya, kin dai ji maudu'inmu na yau. Maudu'in shine akan maza masu dukan matansu. Wato har kullum ba abin da nake kallo sai yanda idan aka tashi yin aure. Auren nan in an tashi yin shi zaki ga an yi aure ne na soyayya. Namiji na so, yarinya tana so. Ko kuma ki ga cewa iyaye ne suka haɗa abun. Ya zama kamar aure na zumunci. Kuma iyayen nan suna da rai. Amma along the line sai ki ga kwatsam ka fara jin wasu labarai ba masu daɗi ba. Daga cikin irin labaran shine sai ki ji cewa namiji yana dukan matar shi, ka rasa menene yake kawo wannan al'amari. Malama, me zaki ce akan haka? To, ni abin da zan ce a nan shine, ni ina ganin idan an bi ta mabi sau, an bi ta barawo sai a bi ta mabi sau. So da yawa akan samu laifin ta wurin mazan ne, amma kuma inda za a bincika sai a ga matan sun fi laifi. Wato mace takan kasance mai rashin haƙuri a tare da mijinta, duk da cewa dai gaskiya mata muna haƙuri 100% don ba zan ce 80 ko wani abu ba. Anti Safiya, kada fa ki yi son kai. Ba maganan son kai ba ne, duk wanda yake zama da mata ya san cewa mata suna haƙuri, duk da cewa mazan ma suna yi, amma dai gaskiya mata muna haƙuri. To abin da yake kawo har ki ga namiji ya daga hannu ya duki mace, gaskiya ta kai shi ƙarshe ne. Domin akan samu mata marasa tarbiyya ko marasa taushin harshe wurin magana tare da mijinta. Shi kuma mijin sai ya zama mara haƙuri, mara hangen nesa. Me kuma sauran hannu. In ba haka ba, domin tana da sauran harshe, ai ya kamata ya zama na tunda dai shine shugaba. Ya kamata ya zama yana da haƙuri da hangen nesa, kuma da tunanin cewa wannan mata fa ba ƙarfinsu ɗaya ba, kuma bai auro ta don su zo su yi wrestling a cikin gida ba. Ƙwarai da gaske, auren soyayya aka yi kamar yadda kika faɗa tun farko, auren soyayya ne. To amma idan zama ya zama, sai ki ga kamar soyayya nan guduwa take yi ne, ko kuwa su ne suke watsar da soyayyan su ji ba sa son junansu, ko kuma suna gajiya ne da zama tare yasa suke gunduran juna. Don in kika ga irin wannan abubuwan sai kika kamar cewa zaman ma kamar ana yin shi akan dole ne, domin duk zaman da ya kasance namiji yana daukan hannu ya duki mace, to ni sai dauka gaskiya babu wata soyayya kuma a ciki. Bayan tun asali kuma da soyayya aka yi aure. Ya kamata a ce soyayyar nan ta ci gaba ne, amma ba wai kuma a kawo maganar duka ba. Duk abin da mace ta maka ya kamata a bi wannan abin cikin sauki, a samu maslaha a ciki. Amma malama Safiya, ai kin ga so da yawa zaki ji ma mutane suna cewa ba sa son a auri matan madaki saboda ta saba da duka. To kin ga kenan in dai har mace ta saba da duka, ma'ana ta saba da kullun a jibge ta, kenan dukan bai da ma'ana, ko kuma dukan bai gyara abin da ake so a gyara. Ko ba haka bane? Ƙwarai da gaske, duka ba zai kawo mafita a cikin al'amarin aure ba. To me yasa ake son dukan nan? To shi din ne ai muke so mu sani. To har kullun dai ni nakan kalli al'amari ta bangarori daban-daban. Kin ga dai in dai ya zama da cewa an yi aure na soyayya, iyaye na so, ƴaƴa suna so, tunda wannan zamani an kai matsayin da yara suna samun ilimi ta islamiyya da boko. Kawuna a waye ki, zaki samu cewa akwai abubuwa da dama wanda yarinya ma sai dai ta karantar da uwarta, abinda zai sa ta zauna lafiya da mijinta. To amma kuma along the line sai kiga kwatsam kin ji magana ta sha bamban an yi aure. To ni abin da na fi kallo a nan ko shine, ni ina kallon foundation na auren
kamar akwai alaman tambaya a ciki, ko ya kika gani? Tun farko kenan ko? Kamar akwai alaman tambaya a cikin foundation din auren. Me yasa na faɗi haka? Ta yiwu lokacin da za a yi auren kila ba a binciki cewa wannan namiji ya dace da ita ko kuma wannan mata ta dace da shi ko kuma halayyarsu kafin a yi aure, kin gane ai, ko kuma a'a an gina auren nan akan ƙarya ne, kin gane. Yawanci abubuwan da ke kawo ɓacin rai da damuwa tsakanin miji da mata bayan an yi aure zaki samu abin da ya shafi ƙarya ne. Ta yiwu kafin a yi auren ya riga ya gaya mata cewa a'a ni ne wane, ni ne wane, ina da kaza, na mallaki kaza, don haka da aka yi auren kuma sai ta ga ba haka bane. To me kike tsammani a nan gurin? To da wannan dan babu kamar yadda aka ce namiji ko kuma ita mace ba tukunya bace barantana kwankwasa kafin a yi aure. Haka. So ba su sanin halayen junansu, suna ɓoye wasu halayensu. Sai zama tukunna. Sannan miji zai fito da halin shi, ita ma ta fito da halinta. To a lokacin idan kuma ba a samu jituwa ba, shi yana ganin ba zai ɗauki wasu halayyanta ba, ko kuma ita ba za ta ɗauki nashi halayyan ba, to sai kiga ana samun matsala. Wani lokaci kuma sai kiga gaskiya namiji ya fita, ya je neman mata abin da zai kawo a gida da ita da iyalai ga baki daya a rufa mu juna asiri. To a can bata san irin gwagwarmayan da ya sha ba. Faɗi nan tashi nan, shi kaɗai ya san halin da ya shiga kafin ya dawo gida. Ya ɗan samo abin shi ya dawo, kila ma a can wani ya ɓata mishi ran shi ya dawo a ɓace. To yana shigowa maimakon kuma ta tarbe shi hannu biyu a matsayinta na mace wanda yake sa ran zai samu natsuwa yawa a tare da ita. Wata ma sai ta nuna cewa dan wannan abu ka kawo mu, ko kuma sai yanzu ka dawo tun ɗazu kaza. To kin ga namiji shi kuma yanda ya dawo din nan dole ne ran shi ya ɓaci. Sannan kuma ta yiwu a wajen aiki an ɓata mishi rai. Yawwa. To kin gane akwai wani abu da ke faruwa sai a yi sara ba a gaba ba. To kin gani? An ɓata mishi rai, don haka yana zuwa sai ya huce. Ita kuma ta aikata wani abu sai ya huce a kanta. To har wala yau dai mata suna da baki kamar yadda kika faɗa. Kuma wannan baki duk abin da ke kawo shi rashin tarbiyya ne. Mace ta zauna ta dinga zazzaga ma mijinta magana tamkar tana yin magana da ɗanta, kuma ko da ɗan da ta haifa bai kamata a ce ta zauna tana gaya mishi maganganu irin wannan ba. Saboda har kullum 'ya'yanmu ya kamata ya zama da cewa muna ba su tarbiyya mai kyau ne. Za ki ga cewa wata yarinya ma tana tunanin cewa yanzu in na je gida zan je in samu baba da mama suna faɗa, ta kuma dan bane. Akwai yarinyar da ta zo makaranta take gaya min dan na ga haƙorinta ɗaya ya cire, nake ce mata me ya same ki, ta ce min jiya babanmu ne suka yi faɗa da mamanmu, babanmu ya tunkuɗo mamanmu a kanmu. Wato in gaya miki ana fita break yarinyar nan kawai sai suna kwatanta faɗan da aka yi tsakanin baba da mama. Kun ga irin wannan abun bayi da amfani. Ina daɗin shi. Bayi da amfani. Akan mazaje masu dukan iyalinsu, magana gaskiya mun zanta da kwamishiniyar mata da walwalan jama'a ta jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Baba. Bari mu je mu saurari abin da ta faɗa mana akan dokokin gwamnatin jihar Kaduna. Wannan ministry ɗinki a daidai gwargwado wanda yake yana ainihin kallon tana tsumo ya ga irin abubuwan da muke makamantansu, kuma irin jajircewarki a ganin kwatowa mata haƙoƙinsu. Yanzu an kai ga wani kafa ne mafi yawancin maza suna zaluntar matansu na aure, ko su sake su ko kuma su yi musu ɗan karen duka ko su hana su abinci da ainihin makamantansu. Ban sani ba wani rawa ministry ɗinki take taka ko kuma za ta taka idan aka samu irin waɗannan abubuwa haka. Kuma ana cin zarafin mata sosai wallahi ana yi. In dai har aka zo aka gaya mana abin da muka sani shine dole za mu kira shi wannan mai gida, za mu ji duka bangarorin guda biyu, za mu yi adalci akan wannan. Amma ina tabbatar maka idan muka ga cewa akwai zalunci a ciki, na farko dai ma'aikatan mu ba ta kashe aure, mu muna kokarin mu ga cewa an fitar mu da kowanne hakkin shi. To amma kuma idan mutumin nan ya amince cewa yayi wannan zalunci kuma yana son ya gyara, to za mu shiga yarjejeniya da shi a matsayin mu na gwamnati. Za mu tsaya ma wannan mata, za a yi yarjejeniya ta rubutu cewa to za ka dinga bayar da abu kaza gwargwadon yanda zai iya yi. To za mu kuma ci gaba da bibiya mu tabbatar cewa ana bayar da kuɗin abinci da sauransu, kuma in duka ne za ka sa hannu ba zancen duka a ciki, ko zagi ma ba zancen zagi a ciki, domin bai kamata a dinga wasa da harkar iyaye ba.
to muna yin wannan. Idan muka ga cewa yana da taurin kai to waɗannan lauyoyi da na gaya maka suna nan, kuma in Allah ya yarda mukan kira su nan da nan zaka ga an shigar da ƙara. To kaga gaban alkali ko in ya yanke hukunci dole abin da ya kamata kai din nan zaka yi shi. In kuma har saki ya shigo ciki to kowane ƙarshen wata idan akwai yara to za a lissafa abubuwan da ya kamata ya ma yara, makarantar su ne, asibitin su ne, menene cin su da shan su da suturar su da komai za a lissafa ya sa hannu, sannan ita ma za ta sa hannu, kuma zai dinga kaiwa kotu ana karba ƙarshen wata ana bayata. Amma dai wannan bayanin ya takaita ne a jihar Kaduna, domin wani zai gani ya ce a to zai iya baro musallan Kanawa za su iya taso daga Kano su ce ina Hajiya Hafsat Baba. To jama'a sukan yi waya, wasu ma sukan taho daga kamar wa'insu wurare sukan tambaya su ce to da Allah menene za a iya musu. Amma abin da muke cewa shine a jihar Kaduna, in dai kana jihar Kaduna kana zaune a jihar Kaduna, muna amfani da waɗannan dokoki kuma muna amfani da waɗannan sasanci, kuma ba mu kaɗai muke ba, muna aiki tare da sauran ma'aikatunmu da jami'an tsaro duk waɗanda suke da ruwa da tsaki, domin akwai kwamiti na musamman akan irin waɗannan abubuwa kuma da bibiya. Ko a gidanka ne za mu tabbatar cewa in ka amince ma a gabanmu to muna tura social worker ta je, in sau ɗaya ne a wata, in sau biyu ne a wata, to za ta je ta dinga bin sawu har mu tabbatar an sasanta. In kuma akwai hakkin yara a ciki mu tabbatar yaran na an fita musu da hakkinsu, dole ne wannan. Zancen duka kuma ina ƙara nanata a jihar Kaduna duk matar da aka buga to in dai hakko ta kawo ƙara aka je kotu to akwai wannan doka ta hana cin zarafi, kuma ana amfani da ita a tabbatar an fitar mata da hakinta. Masha Allah. To a ƙarshe wani zai ko kuma mata da yawa za su ji daɗin wannan bayani, amma za su ce to ina za mu ga Hajiya Hafsat. Shi ne. To muna na a ma'aikatanmu, kuma ma'aikatanmu ba shamaki. Duk lokacin da aka zo muna na a wajen magajin gari, in aka tambaya ina ne ma'aikatan mata to ina tabbatar maka za a gwada mu mutane, kuma za su zo kofar mu ko da wani lokaci a buɗe take. To mai girma kwamishina mun gode kwarai da to na gode Malam Salinga, na gode kwarai da gaske. Madalla. Yawa. Jama'a barkanmu da dawowa. Mun ji jawaban da kwamishinan mata da walwalar jama'a ta jihar Kaduna Hajiya Hafsat Baba. Mun ji bayanan da ta yi game da dokokin da gwamnatin jihar Kaduna ta sanya akan dukkan namiji mai cin zarafin iyalinsa ko kuma masu duka, a inda take faɗin cewa lallai gwamnati ba za ta lamunci wannan ba, kuma duk wanda ya ci zarafin mace ko kuma ya duke ta ta hanyar ji mata ciwo ko kuma wani abu makamancin haka, akwai tsatsauran hukunci a kan shi. Malama Safiya, kin ji jawabin mai girma kwamishiniyar mata da walwalan jama'a ta jihar Kaduna Hajiya Hafsat Baba. Me za ki ce game da wannan magana nata? Kwarai na ji jawabi, kuma gaskiya ta yi maganganu masu ma'ana, maganganu kuma masu shiga jiki. Domin a yadda ta ba da misali da hukuncin da ya kamata a yi ma namiji mai dukan mata ko mai dukan iyalin shi, wannan hukunci ya yi. Domin duk wani namiji da yake aikata irin wannan abu da yake aikata, wato duka, idan ya ji wannan bayani nata zai san cewa idan har ya aikata akwai hukunci mai tsanani a kan shi. Sannan kuma su kuma mata kada su ga cewa an ba maza wasu sharuɗa cewa ba za su duke su ba, idan suka duke su ga wasu abubuwa da zai biyo baya, su kuma su samu dama na yin abubuwan da zai sa har a duke su, domin namiji shi kuma ya shiga wani hali. To ni dai abin da zan ce shine hukunci yayi kwarai da gaske yayi. Saboda haka ina fata duk wani namiji mai irin wannan hali zai yi kokari ya daina. To haka nan nima nake fatan dukkan mata waɗanda suka kasance masu tsaurin kai ko kuma masu baki ko kuma yin magana ga namiji gatsau, yanda duk suka ga dama su ma su kula. Saboda ni, saboda mun riga mun san cewa gwamnatin jihar Kaduna ta kaddamar da wannan doka, ta sanya doka akan wannan al'amari na duka. Amma wannan ba dama bane kamar yadda kika faɗa, ba dama bane ga dukkan mata su dinga aikata abin da suka ga dama, ta yadda suka san cewa za su kai namiji bango har ya kai hannu ya doke su. Saboda ai akwai shari'a, komai ya faru za a binciki menene ya kawo wannan abu, sannan kuma har a kai ga yin hukuncin da ya dace. To akan hakan nan har kullum dai muna ƙara magana kan cewa ya kamata ya zama da cewa shi kanshi auren ya zama tun farkon shi akwai abin da ake kira orientation. Me zaki menene shawaranki game da wannan al'amari wanda zai zama na cewa
inda maza za su yi avoidin wannan abu, ko da babu wannan hukunci ko da wannan hukunci ya zama na cewa maza sun daina dukan iyalinsu, sannan iyali sun zauna lafiya da mazansu. To abin da zan ce shine a kowane lokaci zama ya haɗa ka da mutum, ba ma wai tsakanin mata da miji ba, duk lokacin da zama ya haɗa ku biyu dole ne sai an sa haƙuri. To balantana kuma zama na mace da namiji, mata kuma da miji ma, so ya kamata a ce kowane lokaci ana sa haƙuri, ana sa kuma tunani a zamantakewa, domin zama ne ko da na awa ɗaya za ka yi da mutum sai ka sa haƙuri, domin dole ne zai yi maka wani abu da ba za ka ji daɗi a ranka ba, kai ma za ka yi mishi. To idan babu haƙuri kowane lokaci sai a ta samun saɓani, to barantana zama na dindindin wanda ake sa rai sai mutuwa zai raba. Saboda haka kowane lokaci namiji ya kamata ya ringa yin haƙuri, dan shi ne za a ce wanda zai ringa yin haƙuri kowane lokaci, ya ringa haƙuri da wannan matan nashi, domin mata gaskiya mu muna da, ba zan ce rauni ba, gaskiya ba zan ce rauni ba, muna dai da sanyi. Masha Allah. Masu kallo da saurare, kun dai ji yadda muka tattauna tare da abokiyar aiki na Malama Safiya akan matsalan mazaje masu dukan mata. Sannan kuma har wala yau mun ji maganganu ko kuma bayanai daga kwamishiniyar mata da walwalar jama'a ta jihar Kaduna, Hajiya Hafsat Baba. Mun ji hukunce-hukuncen da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauka akan maza masu dukan iyalinsu. To akan haka har kullum dai muna ƙara jaddadawa cewa shi dai aure ibada ne, kuma duk abin da ka ɗauka ibada ne, to yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci ka nemi ilimi a kansa, sannan kuma tun kafin ka yi shi ka san yadda za ka yi shi, tare da fatan Allah subhanahu ta'ala ya yi mana jagora. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, a madadin abokiyar aiki na Safiya Adam Usman, sai kuma abokan aiki na, sai kuma wanda ya rike mana kamera Malam Abubakar Husaini, sai kuma shugaban shirin Salisu Umar Salinga, nake cewa a ci gaba da kallon tashar Salinga TV ta dukkan tashoshin sada zumunta, YouTube, Facebook da kuma WhatsApp. Muna fata za a ci gaba da subscribing, liking, sharing da comment. Allah ya ba mu alkhairi. Yaƙi a soyayya na ce ya taho